Assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin shirinmu na Muleka Kudu, wanda MU Hausa TV tare da Sirrin Kasuwa TV Abuja ke gabatar muku, wanda ni Maryam Umar zan kasance tare da ku da abokiyar aiki na Hafsat Faruk. A koda yaushe wannan shirin yana tattauna tare da mashahuran mutane wanda sunansu ya yi suna a duniya da ma manyan 'yan kasuwa masu sana'ar gongon fawa, fatauci, gwari da ma sauran masu sana'ar duniya. Wannan shirin namu ya yi nasarar shigowa wannan kasuwa mai albarka da ke garin Akwa Ibom da ke jihar Rivers State, inda muka yi nasarar tattaunawa da Bello Dahiru Zuga. Masu kallo da sauran su ji sunan karan kai daɗi. Assalamu alaikum warahmatullah. Ni suna na Bello Dahiru Zuga, kuma ni ne chief imam na wannan gari, ko kuma na wannan gari mai albarka, a wannan masallaci da yake a wannan state, wato Akwa Ibom state kenan, wanda shi kansa masallacin sunansa Central Masjidi Oyo Akwa Ibom state, Nasarawa Itambak 3, to haka ne sunan shi. So alhamdulillah, dangane da yadda na samu wannan matsayi, abu ne daga Allah. Akwai lokuta da dama da suka ce akalla kusan shekara 6 ina matsayin wannan kujera, don abin ya faru ina ga January ne 2019, so kaga zai zama an samu shekara 6 kenan ina ga, insha Allah. Abubuwa ne suka faru wanda ba zan so in bayyana su ba, so amma dai gaskiya babban abin da zan ce abu ne daga Allah. Abu na biyu kuma soyuwar al'umma, ba wai don mun isa ba, ba kuma don mun kai matsayin da za a ce mu ne ba, to da Allah ya yi sai mutane kuma suke da bukata, kuma sai hakan ya faru, to sai na zama liman ta hanyoyi kamar da aka saba tattaunawa da 'yan kwamiti da kuma shugabannin gari. Alhamdulillah, arewa ko kudu? 'Yan arewa mazauna nan ko? So alhamdulillah, gaskiya muna da jan hankula da yawa, so amma dai babban abin farin cikinmu da godiyarmu, matasanmu da muke tare da su, mukan ga suna da himma wurin addini, to wanda ya rike addini kuma za a same shi da kyakkyawar ɗabi'a. So amma haka bai sa ba za a samu baragwaibu ba, to ire-iren waɗanda suke aka san irin waɗannan matsalolin, to mukan ji hankalinsu da kuma sauran waɗanda ma suke cikin nutsuwarsu, kususan da kun zo rana ita da kun ji kuɗi muka yi ma akan abin da ya shafi shaye-shaye da sauransu. So amma alhamdulillahi, aikin mu kenan dama jan hankalin al'umma. To abin da zan so in isar zuwa ga su matasan mu mazauna kudu 'yan arewa shine, na farko dai kada mutum ya tsammanin cewa ya tsallake arewa ya zo nan kudu ya zama bashi da wannan zai gaya masa. Shine kalubale na farko. Duk inda kake Allah yana tare da kai, kuma ko ina Allah ya ce ka bauta masa, ko ina kuma yana son ka ji tsoronsa. So da ka sabida haka bai kamata in ka tsallako ka baro mahaifanka ko kuma kawunanka ko baffanninka ko yayinka ko su abokan arzikinka kana ganin baka kallon su, to bari ka zo ka shimfiɗa taburmarka ta tsiya kai abin da kake so. So wannan ba daidai bane. Sadaka ko ina Allah yana nan, ko su a can ba su zaka ji tsoro ba, Allah ya fi cancanta da ka ji tsoronsa. So dan ka tsoron Allah kuwa, to zaka amfana da duk abin da kake so. Dan malamai suna ce mana attaqwa tashtamilu fi kulli umur, ita taqwa ta tattaro kowane irin abu, to tsoron Allah kuma shike bada nasara a rayuwa kuma duniya da lahira. So wannan shine jan hankalinmu da su, abin duk da zai janyo ya gusar musu da hankali, ya kawar da tunaninsu, ya zama sun shagaltu da abin da yake ba a bukata, to su nisance shi, su tsaya abin da ya dace su yi don su amfana da wannan rayuwar tasu. So ita rayuwar nan abu ne wadda kana tare da shi, shine rai, amma za ka iya wayar gari an cire maka shi. Su da ka dole ne kai takazan da abin da aka baka aronsa, don ba an bar ma shi tabbas a gurinka ba ne, za a karbe, wanda ya baka zai karba, kuma bai gaya ma cewa sai a arewa zai karbi ranka ba, bai gaya ma cewa wani wuri zai karbi ranka ba.
sadaka kamar yadda ya faɗa mana alkur'ani yana da ayoyinsa guda 5 ba wannan ya san su sai dai shi. Daga ciki akwai inna mutum zai mutu, babu wannan ya san wanda zai mutu sai Allah. Sadaka kenan za ta iya riskar ka a ko'ina, kuma a mazauninka na musulmi ana son ta riske ka da imani, kuma abin da yake kawo imani tsayuwa bin Allah, tsayuwa da manzo Allah, sa'in nan tsayuwa kan addinin da suka umarce ka da shi. To wannan zai taimaka ma dangane da abubuwan da ake da bukata a gurin musulmi kuma mumini. Manyan mu da masu arzikin musamman na arewa wani irin duba ya kamata su yi musamman da irin wani abin arziki da muka gani? So alhamdulillahi dangane da irin wannan abin da kuka gani, dan na san kun dauki hotonsa kuma kun yi bidiyonsa, shine masallacin da shi Alhaji Awwalu Rano ya gina mana, wannan akalla yana ga yau shekara 10 da fara gina masallacin nan. Ba mun samu tsawon shekaru 6 muna yi, ya zo ya karba, bi ma'ana ya zo don ya taimaka mana. Daga nan ba wannan ya sa taronsa ko sisinsa, sai dai ta kwamiti ta kan kula da abubuwan da ake yi. Akwai wasu abubuwan da ba lalle sai an gaya bar ba, wannan kuma wani abu ne daban. So amma shi ya karba abubuwan yake ta yi har aka kai ga wannan nasarar. Ya kashe biliyoyin kuɗinsa don sabida ɗaukaka addinin Allah, kuma ya yi wannan don musulunci ya ƙara ɗaukaka. Ya yi wannan wanda ba a rasa inda za a arewa ba, amma ya zo ya yi ana. Wannan yana da kyau, kishi ne mai muhimmanci. Ya nuna ya yi don Allah, don addininsa ɗaukaka, kuma don musulman da suke zaune a wannan gari su masu amfana, wanda ya zama abin alfahari a dukkanin musulman duniya da ma musulman Najeriya da musulman arewa da kudu, kususan mu musulman da muke cikin wannan gari na Akwa Ibom. Sabida ba wai abin alfahari ba inda za ka zagaya a nan kudancin Najeriya, kususan south a ce ka samu irinsa. To alhamdulillah mun gode masa. Muna jan hankalin shugabanni, kususan 'yan kasuwa da ma'aikata gwamnati masu hannu da shuni, su duba irin wuraren da ya dace haka ta faru, saboda in suka yi to kamar sun ɗauka addinin musulunci ne. Shi ka ɗauka addinin musulunci to shine wajibi akan kowanne musulmi ta kowace hanya, ko da magana ne, ko da aiki ne, ko da dukiya ne, ko da wani aiki. Yanzu kamar yadda muke da makaranta da masallaci, lallai muna da bukatun wasu abubuwa da yawa. So amma dai kususan wurin da 'yan ƙasa suke musulunta, to muna da karancin wannan. A ce akwai wani santa wadda wannan santan zai ba mu damar da za mu kula da waɗanda suke shiga musulunci maza da mata, saboda za su zo su shiga mu ɗauki ɗawainiyar su. In an samu wata ya daɗe wata ɗaya, wani sati 2, wani sati 3 bai samu abin da yake so ba, tun da dama ƙila akwai wasu abu a ransu. So amma dai ko ina ana samun irin wannan, amma muna ganin idan muna da wani santa wadda za mu ajiye su kwana, mu koya musu sana'a, mu ba su abin da za su ci, to za mu samu ci gaba a kansu fiye da haka. To wannan lallai wannan shine abin da ya rage mana a wannan gurin masallaci, wadda duk wani abu da addinin musulunci zai taki da gaskiya alhamdulillah muna da shi daidai gwalgwado. So amma muna da nakasin wannan, Allah da kuma shi ma mun sa shi a gaba, muna addu'a ko muna roƙon Allah, ko wasu ma masu hannu da shirin suna da buƙatar haka, to za mu ba su guri su zo su gina mana. Za mu sauke fatan alheri ga al'ummar wannan yanki da kuke tare da su da kuma al'ummar mana arewa da kuke tare da su. So alhamdulillah waɗannan mutanen gari gaskiya ba abin da za mu ce musu sai dai farko mun gode Allah, mu gode musu, sabida da gwamnatinsu da su da muke tare da su ba mai kyamar mu. Don kusan in ce a 75 cikinsu dukkaninsu ba wanda baya son bahaushe ko musulmi dan arewa, dukkansu. To amma abun alfahari ne a gurinmu a ce a wannan garin ma har muka zo muka samu wannan gurin, to ya baku alamar muna zaune lafiya da su, ya baku damar muna da su kyakkyawar mu'amala da su, da gwamnati da shugabanni tun daga ƙauyuka, matakan shugabannin samari, ko a wannan ake kiransu kamar digaci ko mai anguwa a gurin mu arewa na ana kiransu irin su chief da firamare rula da shi shugabannin matasa, dukkan muna zaune da su lafiya, ba mu da matsala akan zaman lafiya da su. Don mu abin alfahari ne a gurin mu. Akwai shekaran da aka zo aka yi kaddamar da Akwa Ibom ta zama ta ɗaya a Najeriya a wurin zaman lafiya, kususan a kudancin Najeriya, wanda kusan ƙasa 38 suka halarci gurin, aka bata award akan ana zaune lafiya, wadda dukkan mu akwai award da aka bamu don saboda irin mu'amalar da muke tsakaninmu da gwamnati da jami'an tsaro da sauran 'yan ƙasa. To wannan abun mu gode Allah ne gaskiya.
ai ba muku addu'a ba da godiya ko da kuka zo. So alhamdulillah kamar yadda shi dan uwana baban gida da ita wanda ta faɗi sunanta da farko barka da zuwa, muna musu godiya kuma wannan abu da suke yi Allah taimake su a kai, kuma Allah ya ba su nasara, ya taimaki kamfanonin da suke yi kuma su masu samu nasara a rayuwarsu baki da. Allah ya musu albarka, Allah kare su. Kun gode kwarai da gaske. Assalamu alaikum wa rahmatullah.